barkanku da zuwa kuma ce barkanku da dawowa to kitchen ma vibes idan kai sabon zuwa ne kar ka manta ka subscribe mana subscribe ka kuma like wannan video wato an dade Deezell bai sake mana wasu abubuwa ba kai tsaye yayin da ya dawo dawowan shi sai da girgiza iya arewacin kasar Nigeria yayin da ya collaboration sama da mutane 20 a waka daya amma mutane da yawa sun fito suna cewa abun kunya aka tafka yayin da ya featuring sama da mutane 20 zallan arewacin kasan kuma har yanzu ba su topping trending ko daya a Nigeria ba ko da ma rabi wannan abun kaskanci ne ga arewacin Nigeria amma kuma sai dai hadin kansu ya taimaka domin zuwa gaba domin an farfado da Hausa hip hop din ba kaman kwanakin baya ba yayin da ana maganan kwanakin baya shekara ɗaya ko wata biyu kuma da ya wuce wato ta yi sanyi karara yayin da har an fara cewa ma ta mutu amma kasabai Deezell yayi zuciya yana shirin ya dawo da ita yayin da yana gab da zai sako mana wakansa ma tare da Tekno wato Amina mun dade Deezell da cewa da sanin wannan wakan da suka yi amma sama da shekara uku kuma gashi kasabai yana gab da zai sake ta hukumanta ku subscribe amma na subscribe kuna tare da kici ma babban baku da Deezell tare da wato Tekno kuci yanda suke kayawa hukumanta ku subscribe amma na subscribe kuma ku sa albarkacin bakin ku I'm going to go to the house. Kuma ɗayan maganar da Tekno ya ce hautawa ku zo mu haɗa kai domin mu tafi tare mu tsira tayi kaman su ba sa zuwa ko ba sa san al'amarin kenan amma bari ku je da suka ƙara kawowa da Deezell Let's do it. Let's do it.